Kaji kato. Salamu alaikum. Ban Allah lafiya. Ya ne ni kadai na abin da yake damuna. Me yake faruwa bawan Allah? Me yake faruwa bawan Allah yana tafiya? Takeici ne ga. Takeici me ka faɗa mana? Baba ba zai sauka daga mulki. Ya wannan kaman kai wannan yaran mugun jahili ne. Baba Allah ka kana jahili. Baba ba haka bane ba. Lalle ba kaji. Lalle ba kaji. Kai ba hankali bane. Isa. Kai ka san kowa babu hadi kwa. Kai da abu ne. Ka zo kana kukan baba da sauka. Baba zai yana mana ayyuka sosai. Assalamu alaikum. Kai mai gida wannan me yake dame shi na ji. Wai baba ne yake kan mutum ne yake kuka. Baba ne ya soka da kan mutum sai yana duniya hankali zaka zo ka ringa mana. Yana mana ayyuka na kwarai. Ka bari in je in dawo za mu ga aiki. Kai ya guyana. Baba hali kake kuka.